tuba. Idan bawa zai tuba ana so ya kiyaye sharuɗa guda 5. Na farko bawa ya tuba da ikhlasi. Shi yasa ga anan manzo Allah ya ce Allahu ashaddu farahan bi taubati ahadikum. Allah yana tsananin farin ciki idan bawa ya tuba. Yaya zaka yi tuban da Allah yake so? Ana so ka yi taubatan da suha. Tubar zaran bunu. Idan har ka zara tsintsiya ko ka zara karan dawa a cikin daurin da aka yi ba zai koma lafiya lau ba ai. To haka ake so idan ka tuba ka haƙura ka dina. In wata ran tsautsayi ya sa ka sake wa Allah sabon bayan ka tuba ingantacciya, tsautsayi ya sa ka sake, sai ka sake tuba, Allah zai ƙara yafe maka. Da haka ana so ya zama akwai ikhlasi a tuban naka. Kada ka tuba dan riya ko dan ganin wasu ko dan jiyar da wasu. An ga kana zunubi ka ce to na tuba ya Allah, na tuba zan sake ba. Ba dan Allah ka tuba ba, dan ganin wani ne, nan tuban naka bata inganta ba, dan riya kai ba dan Allah ba. Ana so ka yi ne dan Allah, wa ma umiru illa li abudullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Allah ya ce ba umarce su ba sai dan su bautawa Allah suna masu ikhlasi. An gane? Suna ma tsantsance bauta ga Allah madaukin sarki shi kadai. Da haka ana so bawa ya zama yayi tuba ne dan Allah ba dan wani ba. Ba dan tsoron wani ba, ba dan darajar wani ba, ba dan kimar dan Allah yayi, saboda istighfari tuba ibada ce. Abu na biyu, idan bawa zai tuba ana so yana dama kan abin da ya aikata. Anadamu alama fata. Abin da ka aikata shi kai nadama akai. Yasa manzo Allah ya ce annadamatu hiya tauba. Nadama da bawa zai ji kuncin me yasa na aikata kaza, me ya kai ni yin kaza, tsautsayi ya kwashe ni nayi kaza. Wannan jin nadamar da zai yi a ransa manzo Allah ya ce shine tubar. Wasu malamai suna ganin idan har kai nadama kan laifin da ka aikata wa Allah, a ranka ji cewa baka ji daɗi ba, ka ji zuciyarka ta fusata, ko da baka ce astaghfirullah ba, wannan nadamar ta zama maka tuba. Dama abin da ake so shine ka yadda kawo Allah laifi, kuma ka ji ba daɗi na ka fusatar da mahaliccinka, ka fusatar da ubangijinka, ka yi abin da zai sa Allahnka ya gaya wane zan halicce shi, in ba shi lafiya, in ba shi abinci, in ba shi iska ta ya shaƙa, ya taka ƙasata, in ba shi abu kaza, kuma ya samu waje dinga saba min, ya zai yaka. To idan ka tuba kai istighfari, Allah sai ya yafe maka. An gane? Shi yasa Allah ya ce wanda suka alfasha suka zalunci kawunan su, a take suka tuna da Allah, fastaghfiru li dhunubihim, su tuba su koma ga Allah. Allah ya ce ni kuma sai in gafarta musu. Me ruwan Allah in ya kona ka? Allah ba abin da